Rama ga Abdul Saraina da nake faɗa miki. Abdul ga Rahama. Sani Abdul. Yawwa, sanu Rahama. To malam in ba da ma ai ya kamata yana ganin ya kamata in dauki kuɗi haka in bawa shi wannan sauran da ke magana ko Allah zai sa kauri haka ko Allah zai sa ni. Ya Ameera, daga ne kina min ciki na. Wayya zila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Ameera, lokacin da na bar gari abubuwan da na faɗa miki dama baki amfani da su ba, a tunaninki ba zan dawo ba. Kawai daga ganin mutum ya zo waje na kawai ka ce zaka da ke shi, gaskiya abin da kake mun ba ka kyauta mu. To na ga alamun so yake aikata abin da na aikata a baya akan ki. Gaskiya ne, wato Fati, duk da na san cewa ba za ki taɓa son Haidar sama da Ameera ba don komai ba saboda kusancin da ke tsakaninki da ita, amma kar ki manta ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Wallahi ji nake kamar ba ni ba, sai nake ji abin kamar a mafarki, ba gaske ba. Lalle kam ba mafarki bane ba ka sa a ranka. Matan da suke fadin garin na a ce sai a talaka, wannan ma abun kunya ne za a yi a cikin wannan family namu. Ke karki mun rai hankali a nan wajen. Wata magana banza ke kokarin faɗa min. An gama mai gida, an gama kawai mai gida. Lalle kura ta yi lafiya. Ki zo gaba na kina ce mun wai wanda zaki aura ne.